Assalamu alaikum masoyanmu ma abota bibiyan wannan gidan TV namu mai suna Amana Hausa TV. Kamar har kullum ne Musayyib Dangol Idris naku. Idan wannan shine farkon shigowanka wannan gida namu mai albarka, ka danna mana subscribing. Kana ka danna mana kararrawa wanda da zaran mun daura sabon aikin mu da ku same shi cikin sauki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Harin da 'yan bindiga suka kai a hanyar jirgin ƙasa wacce ta tashi daga jihar Kaduna zuwa babban birnin tarayya jihar Abuja, yayin da ya yi sanadiyar mutuwar mutane sama da 30 da kuma jikita wasu daga ciki da yawa. Wannan harin ya ritsa da wasu attajiran ƙasar nan, da wasu manya-manyan 'yan siyasan ƙasar nan, da wasu manya-manyan jarumai na Kannywood da na Nollywood, wanda da mu bayyana muku kaɗan daga cikin waɗanda wannan hatsarin ta ritsa da su. Wato 'yan bindiga suka kawo musu hari wanda suka kwashe wasu mutanen daga ciki suka yi awon gaba da su cikin daji. Daga ciki akwai wannan jarumar da kuke gani, wato jarumar wasan Hausa na kwaikwayo wato Kannywood, mai suna Rahama Sadau. Rahama Sadau dai tana ɗaya daga cikin waɗanda wannan hatsarin ya ritsa da su, waɗanda 'yan bindiga suka kai musu hari a hanyar Kaduna zuwa Abuja. Jaruma Rahama Sadau ta yi bayanin yadda Allah ya kubutar da ita a wannan hari da 'yan bindiga suka kawo wa jirgin ƙasa daga hanyar Kaduna zuwa Abuja. Yadda take cewa ta ga abin al'ajabi wanda tunda take a duniya bata taɓa ganin irinsa ba, da inda Allah ne ya kubutar da ita, ko in ce Allah ne ya kubutar da su, da sai dai kuma labari ko tarihi. Domin a hira da aka yi da ita ma ta rasa ma me da ta ce saboda tsaban ɗimar cewa. Daga bisani kuma take roƙon gwamnatin tarayya da ta yi wa Allah, ta yi wa ma'aikin Allah, ta gyara tsaron ƙasar nan tamu Najeriya, ta inda talaka zai yi walwala cikin kwanciyar hankali. Inda take cewa wannan shine an gudu ba a tsira ba, inda mutane suke tsoron shiga mota daga Kano ko Kaduna zuwa Abuja, suke cacirindo zuwa hawa jirgin ƙasa, babu ruwanka da wata fitina a jirgin ƙasa. Sai kuma ga shi jirgin ƙasan ma yanzu ma ba a batta ba. To sai dai mu ce Allah ya kyauta, Allah ya kiyaye na gaba, kuma Allah ya dada kare mu a wannan ƙasa tamu Najeriya. Ku ci gaba da bibiyan mu domin samun daɗaɗɗen mu, wanda da zarar mun ɗaura za ku same shi cikin sauƙi. Mun gode.